أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. masu kallo da sauraron mu muna muku fatan alkhairi da fatan mun tashi lafiya muna cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Muna roƙon Allah shi kare mu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da al'umma baki ɗaya. Ashe gishiri yana da amfani a cikin wasu ƙwarurruka da ke cikin gidajenmu wanda ba mu sani ba? To bincike ya binciko amfanin gishiri don kashe kuɗin cizo, ƙwarƙwata, ɓeraye da kyankyasai. Amfanin gishiri don kashe kuɗin cizo, ƙwarƙwata, ɓeraye da kyankyasai. A daidai lokacin da ake fama da ɓarkewar cutar zazzabin lasa, yana da muhimmanci kada mu bar ɓeraye na kara kaina a cikin gidajenmu. Akwai kuma buƙatar a ƙara tunatar da mutane haɗarin da ke cikin barin kuɗin cizo da ƙwarƙwata a cikin gidajenmu. Samun wasu kayayyaki da suka cakuɗa da kuɗin cizo ko ƙwarƙwata a cikin gidajen namu yana iya haifar da babbar matsala a gidajen namu baki ɗaya. Hakanan kyankyasai ƙwarai su kaɗai yana cutar da mai gida, yana kuma iya cutar da mutanen gidan gaba ɗaya. Sukan kuma yi cizo, musamman kuɗin cizo sukan yi cizo sukan kuma yaɗa cutar. Da gaske ne cewa mutanen cikin ƙauyayyaki ko karkara da ma har na biranen za su yarda da maganar mu akan yaɗa wannan cututtuka, musamman wanda kuɗin cizo yake yi. Amma dai yawancin irin kyankyasan da ake samu a cikin gidajenmu duk masu ɗauke da dafi ne da cututtuka daban-daban. Sam ba shawara ba ce cin kyankyasai, don akwai wasu wanda za a ga suna wai kyankyasai abinci ne, a to banda irin namu. Ba ƙwarewa ba ne kuma mutum in an gaya masa magani ya tsaya yana tantama ko kuma yana wani abun nan akan abin da aka gaya masa. Kawar da ɓeraye, kyankyasai, kuɗin cizo da ƙwarƙwata daga gidajenmu abu ne mai matuƙar wahala a ce wai an fitar da su gaba ɗaya. Sabili da cewa su kansu hayayyafa suke yi a cikin sauri, kuma sukan hayayyafa ne su da yawan gaske ba kaɗan ba. Idan za su haihu za ka ga sun yi kwai sama da 500 kuma suke kyankyashe su. Duk waɗannan ƙwarin suna da matuƙar haɗari, domin baya ga lalata mana kayayyaki da suke yi, sukan kuma yi cizo, suna kuma yaɗa cututtuka ga ɗan adam. Kai tsaye sukan iya yaɗa cuta a lokacin da suka yi cizo ko suka hau kan abincinmu da muke amfani da shi. Duk cututtukan da ɓeraye suke yaɗawa suna da matuƙar haɗari. Misali, cutar zazzabin lasa, zazzabin cizon ɓera da makamantan irin waɗannan cutuka masu yawa. Duk da waɗannan cutuka ne da suke kashe mutane da yawa a duniyan nan. Kuɗin cizo da ƙwarƙwata a baya ga zafin cizo da suke yi, sukan kuma haifar da cututtukan kansa, wa'annan ababen da kuke gani. Wato sukan yada cututtukan typhoid marasa jin magani,
wannan cutar ce kuma da take yaduwa daga cikin wa'annan ababe da muka ambata muku, kwarkwata da kuma kudin cizo. Matsalar cutar da beraye suke yadawa babba ce matuƙa, kar ku ɗauke ta ƙarama. Kuma wannan cuta ta fi kowace cuta haɗari, domin suna cutar da ɗan adam ta hanyoyi daban-daban, kama daga ya sanya masu guba, ya sanya ma mutane guba a cikin abinci da ke haddasa musu cutar kwalara, typhoid, zuwa gudawa da cutar kuturta da sauransu da folio. Duka wannan abin da bera yake sawa yakan haifar da matukar illa a cikin gidajenmu, ta yadda yake kara kaina ya hau kan tumatur, ya hau kan abin da aka buɗe, to yakan haifar da wasu cututtuka masu haɗarin gaske. Tare da sanin duk haɗarinsu da ke tattare da waɗannan ƙwari, tambayar anan da ke kan harshe kowace ita ce, to ya za mu yi mu raba kanmu da su? Abu ne dai mai wahala. Mu iya kashe su duka, ko da kuwa za mu yi amfani da wasu magungunan kashe ƙwari. Sannan kuma yawancin magungunan ƙwari suna iya haifar da gubar abinci da zai iya sanya mutane a cikin haɗari. Su kansu maganin ƙwarin da ake amfani da su, wa'anda wani shaƙar shi ma idan ka yi, ko warin shi idan ka yi, sai ka ji cikinka ya buga ko kuma cikinka ya rikice. Amma akwai wasu 'yan dabaru da za mu iya haɗawa da kanmu a gida domin korar waɗannan ƙwari masu haɗari. Wurin wannan abin da za mu iya haɗawa ma kaɗai ya isa ya kashe su. Yadda ake haɗa wannan maganin ƙwari, sai a nemi kafur da kananzir da gishiri da omo kowane iri, sai a narkar da kafur ɗin a cikin kananzir, sai a watsa shi a duk wuraren da lunguna da ke cikin gida. Warinsa zai iya korarsu ya ma kashe su, ba ma sai ya taɓa jikinsu ba. Za ka iya haɗa kafur da kananzir a wawwatsa. Abu na biyu, a haɗa gishiri da omo kowane iri da kananzir, sai a watsa a sassan gida. Wannan hanyar ma tana yin aiki ƙwarai da gaske wajen korarsu. Kana iya amfani da kwalba a wajen yin feshin domin samun sauƙin watsawar a ko'ina. Da fatan kun ji wannan sanarwa. Na farko, za a samu kananzir, sai a samu kafir, sai a sa shi a cikin kananzir ɗin ya narke a ciki, sai a warwatsa duk wata hanya da aka san ɓera ko kyankyasai suna yawo a ciki. In Allah da warin wannan zai kore su, ba za ma su samu zama ba, da kyankyasan nan irin ƙananan nan masu fitina. Sannan sai haɗi na biyu, shi wancan haɗin farko kenan, kananzir da kafur. Sannan sai haɗi na biyu shine na ce za a haɗa gishiri da omo kowane iri da kananzir, sai a watsa shi, sai a haɗa su guri ɗaya, gishiri da omo da kananzir. Shi ba za a sa kafur ba, to shi za a watsa shi a cikin gida, yakan taimaka da kashe wa'annan beraye da kuma kyankyasai da ƙwarƙwata a cikin gidaje, da kuma musamman wannan abu da yake ƙiya cinyewa in ya kama ka a cikin gida, rabuwa da kai da shi sai a hankali, shine kuɗin cizo. Allah ya ba mu ikon gwadawa, kuma idan an gwada an ji daɗi yadda na yi bayanin nan, a sanar da wasu domin su masu aikata.
ina muku fatan alkhairi, ka manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.